So yau zan muku bidiyo yanda ake buɗe WhatsApp ne da Telegram. So da farko dai idan ka zo za ka samu multi-space ga shi nan like this haka. Nan cikin multi-space naka ne, kun gani? Ga shi nan cikin multi-space naka ne, kun ga yanda na yi adding na WhatsApp ɗin nan. Ga shi da yawa daga cikinku na san yanda, da yawa daga cikinku sun san yanda ake aiki da multi-space. To ga shi nan sai kai haka. Ga shi nan kun gani na yi adding na aiki ne. Bayan ka zo sai ka shiga one by one ka buɗe WhatsApp ɗin. To waɗannan tallan idan suna nuna muku sai ku dinga fita kuna skipping nashi kawai. To zai shigar da ku direct cikin WhatsApp ɗin haka sai ku yi kamar dai za ka buɗe WhatsApp. Bari mu buɗe link na shi. To yana shiga haka sai ku yi agree and continue. So bayan ya kawo ku fili kamar haka zai ce ku sa code na Najeriya sai ku sa 234 haka, 234. Kun gani na sa 234 sai mutum ya ɗauki number sai ya sa haka. Ga shi nan 08061612419 sai ka taɓa haka. Yana taɓawa sai ka yi yes kamar dai za ka buɗe WhatsApp. So za su tura code yanzu. In sun tura sai ka saka. To suna tura code ɗin a wayan da ka sa sim ɗin, za ku ga sun tura muku abun nan OTP a ciki sai ka saka shi. Okay. Bayan ka saka zai wuce da kai gurin da za ka yi skip. To nan gurin sai ka taɓa skip. Sai ka yi skip. Sai ka taɓa skip response. Zai kawo ka nan. Nan already zai nuna ma wani suna za ka sa kawai ko ma me ka sa sai ka yi next. To kana yin next zai buɗe. To kana ɗan jira bai wuci minti kaɗan ba za ka ga ya wuce yauwa kun gani ko? Zai wuce. Kun gani yanzu ga shi nan na buɗe WhatsApp. Kun gani kam? To idan kana